na addini yana da amfani a gare mu. Abin matausayi duniya wayo duniya, mu je makaranta ilimi shine jigon rayuwa. Tarihi ya nuna cewa ilimi na ɗaya daga cikin babban dalilin kafa garin Koko a shekara ta 1907, ƙarƙashin jagorancin Malam Musa Muhammad Ɗangindi ta hanyar umarnin mahaifinsa da aka fi sani da suna Malam Muhammad Ɗangindi. Wannan ya sanya wa mutanen garin Koko a cikin faɗi tashi wajen neman ilimi na addini da na zamani, haka ma da hada-hadar kasuwanci, wanda ta sanya garin Koko a matsayin ɗaya daga cikin manyan garuruwa da ake hada-hadar kasuwanci, noma da ilimi a faɗin jihar Kebbi, wanda ya jawo da yawan ƙabilu daban-daban suna zama a cikin garin Koko domin kasuwanci, noma ko ilimi, kamar yadda ɗan galadiman Koko ya bayyana. So wayannan hanyoyin sufuri suna ɗaya daga cikin abubuwa da suke sauƙaƙa wa mutane su zo nan wurin su zauna. Mutanen Benin Republic akwai su a nan. So duk irin wayannan abubuwan, sannan duk wanda ya zo ya zauna ba wani tsangwama, a kasuwar babu tsangwama, a zamantakewa ta cikin gari babu tsangwama, kowa haba-haba yake da baki, ko kuma tana haba-haba da baki sosai inda ya kamata. Don kuma ma'aikatan gwamnati suka zauna suka yi aiki da yawansu, za ka iske inda mutum bai yi gida a nan ba, zai yi mata a nan, ko kuma in ya tashi daga nan zai bar iyalinsa a nan, yana rinka zuwa musu weekend. Saboda me ya kawo haka? Saboda zaman lafiya, ba a tsangwama kowa zaman lafiya ke da shi, kowa an ɗauke shi kamar tamkar ɗan uwa, kuma ka yi sana'a ka yadda kake so. Ɓangaren gwamnati ko ƙaramar hukuma ba su tsangwama ka, ɓangaren masarauta ba su tsangwama kowa. Saboda haka ana jawo hankalin kowa, in kuma ka zo za a gaya maka ka zauna lafiya, ka yi abin da ya kawo ka nemi alherin da ya kawo ka nema ka zauna lafiya. Sannan kuma yau da gobe ana kula da harkokin tsaro don mutane hankalinsu ya kwanta su san cewa zaune suke lafiya, ba abin da za a bari ya zo ya cuce su. Ana kula da harkokin tsaro, masarautar tana aiki hannu da hannu da jami'an tsaro dukansu, daga 'yan sanda har CIB har SS har civil defense da sauransu. Inganta ilimi a yankin garin Koko ya zama babban ƙalubale kafin shekarar 2003. La'akari da maganar Hausawa da sukan ce hannu ɗaya baya ɗaukar jimƙa. Wannan ya sanya ilimi a cikin halin ƙaƙanikai a cikin garin Koko da kewaye, inda kammala sakandare ta zama tamkar matsayar karatu ga matasan garin Koko, sakamakon rashin tallafin ilimi da wayar da kan matasan Koko akan zuwa makarantu na gaba da sakandare. Shekarar 2003 ta zama shekarar da matasan garin Koko suka fara bankwana da ƙalubalen rashin wucewa makaranta ta gaba da sakandare, sakamakon fitowa da wata ƙungiya mai suna Ƙungiyar Matasa ta Cigaban Ilimin Ƙasar Koko Koyeda, tare da taimakon wani ɗan kishin ƙasa kuma tsohon ciyama na ƙaramar hukumar mulki ta Koko Besa da ke jihar Kebbi, wato Alhaji Attahiru Garba Koko, wanda ya fito da bayar da aiki ga matasa da allowance domin su ci gaba da karatunsu na gaba da sakandare. Ƙungiyar Koyeda ta shiga aiki gadan-gadan domin ganin ta inganta karatun matasan garin Koko ta hanyar shirya karantar da manyan mutane aikin karantarsuwa na sa-kai a makarantun sakandare da firamare, tare da shirya taron wayar da kan matasa kan muhimmancin karatu. Ɗaya daga cikin tarukan da ta shirya shine taron da ƙungiyar Koyeda ta shirya a ran 29 ga watan Disamba na shekarar 2010, inda ta kaddamar da littafi mai suna Tarihin Koko, wanda ƙungiyar ta ɗauki nauyin bugawa, inda Malam Sama'ila Abdullahi Fircin Koko ya rubuta. A wajen taron, ƙungiyar ta samu sambarka daga wasu masu ruwa da tsaki daga sassa daban-daban na jihar Kebbi, da suka haɗa da Sarkin Kabin Jega Muhammad Arzika, da wanda ya bitar littafi Farfesa Muktar Umar Bunza, kai har da shugaban ƙungiyar na wancan lokaci ba a bar shi a baya ba, Alhaji Aliyu Ilyasu. Daga basu suka kafa, muka zo muka samu, daga ba musu samu tarihi, muka zo muka samu mu ma muna so ku bari. Ina ganin shi adali ne da yasa mai girma sarki ko kuma da yi mai gafara da jama'a garin Koko gaba ɗaya suka da su ke bari a rubuta tarihin Koko domin na baya. Muna godiya ga shi marubuci da yake ɗan galadima ne, don haka aiki ne na yi. Allah ya ƙara albarka.
Ƙungiyar matasa ta ci gaban ilimin ƙasar Koko Koyeda tun daga ƙirƙiro ta samu jagorancin mutane da suka haɗa da Suraji Usman Koko, Bello Aƙilu, Alhaji Mai Riga Attahiru, Aliyu Ilyasu, inda a halin yanzu tana ƙarƙashin jagorancin Bashir Abdullahi Fircin Koko biyo bayan sanar da sunayen shugabanni a ran 29 ga watan Disamba na shekarar 2019 daga shugaban kwamitin zaɓe Awwal Yahuza Koko. The Koko Youth Educational Development Association has nominated members that will take care of this great association. Number 1, Office of the President is Bashar Abdullahi Fircin. Number 2, Vice President 1, Aminu Muhammad Bawa. Number 3, Vice President 2, Kabiru Melato. Secretary General, Abdullahi Sa'idu. Jim kaɗan bayan zaben sabbin shugabannin ƙungiyar koyi da ƙarƙashin jagorancin Bashir Abdullahi Fircin Koko sun buɗe wani sabon feji wanda ya samar da gagarumin nasara akan ci gaban ilimin matasan da ke yankin ƙasar Koko. Daga ranar da suka hau karagar mulkin ƙungiyar sun samar da fom ɗin shiga makarantun jami'o'i sama da 200, fom ɗin shiga makarantun koyon aikin jinya da ungozoma da sauran makarantu da ke gaba da sakandare, domin nuna godiyarsu ga wasu masu ruwa da tsaki da suka yi fice wajen tallafa ma ilimin matasa da samar da aikin yi. A ranar 15 ga watan Mayu na shekarar 2021, ƙungiyar matasa ta ci gaban ilimin ƙasar Koko Koyeda ta shirya taron karrama wasu mata guda 20 da suka taimaka domin ganin sun bayar da tasu gudunmawa domin ci gaban ilimin yankin. Jigo daga cikinsu ita ce Farfesa Maryam Abubakar Koko, mace ta farko da ta zama farfesa a yankin. Sauran sun haɗa da malaman firamare, sakandare da jami'o'i, kai har da likitoci na sashen kiwon lafiya. Inda a cikin farin ciki waɗanda aka karrama sun bayyana godiyarsu ga ƙungiyar Koyeda da wannan karamcin. A wajen taron shugaban ƙungiyar Koyeda Bashir Abdullahi Fircin Koko ya yi tsokaci a kan gagarumin nasara da ƙungiyar ta samu, ta da godiya ga waɗanda suke ba wannan ƙungiyar goyon baya a koda yaushe domin ci gaban ilimin yankin. Ƙungiyar matasa ta ci gaban ilimin ƙasar Koko Koyeda ta fara nazarin gina makarantar nursery da firamare, ɗakin karatu na zamani, biyo bayan shawarwarin da sarkin Koko na 5 ya ba su, Malam Muhammad Bello Koko. Da wannan ne a ranar Litinin 11 ga watan Juli na shekarar 2022, ƙungiyar matasa ta ci gaban ilimin ƙasar Koko Koyeda ta shirya wani gagarumin taro domin ƙaddamar da gidauniyar kuɗi da ake neman naira miliyan 75.6 domin gina makarantar nursery da firamare, sarkin Koko Malam Muhammad Bello Koko E-Library, da sake gina cibiyar koyar da matasa da mata aikin hannu domin dogaro da kai. Da aka fara taron bayan sauraren taken Najeriya da buɗe taro da addu'a daga limamin garin Koko. Jim kaɗan bayan fara taron shugaban ƙungiyar Koyeda Bashir Abdullahi Fircin Koko ya yi tsokaci a kan gagarumin ci gaba da ƙungiyar ta samu da suka haɗa da samar da makaranta ta gaba da sakandare tare da haɗin gwiwar jami'ar kimiyya da fasaha ta jihar Kebbi da ke Aleru, da samar da kujeru da gyaran makarantu da ke yankin, inda ya jaddada ƙudurinsu na kammala ginin makarantun a cikin shekara 2. To a shekarunmu 19 da girgir wannan ƙungiya mun samu nasarori da yawa waɗanda kaɗan daga ciki zan zayyana muku a gurguje saboda ƙarancin lokaci. Mun saye jam forms kusan 250 wanda muka raba ma ɗalibai. Mun ƙirƙiro adult education, yaƙi da jahilci, wanda da yawan mutanenmu sun alfanu da wannan tsari kuma wasu sun ci gaba da iliminsu ta wannan fanni. Mun kuma rarraba littattafai da kayan
teaching aid ko kayan koyarwa a primary school na Koko da Dada. Mun kuma gyara block of classrooms da kuma ofishin principal na government day secondary school Koko. Mun yi kujeru guda 100 da tebura wanda muka raba a government day secondary school Koko. Sannan mai girma za ka yi tuna ka zo nan shekarun da suka wuce mun kaddamar da littafin tarihin garin Koko wanda kai ne ka jagoranci wannan taron. Mai girma banda wannan kuma mun samu fili wanda mai girma chairman ya bamu inda za mu yi library da muka sa mashi suna Malam Muhammadu Bello Koko e-library. Mai girma bayan haka mu kuma ƙungiya mun sayi wani katabaren fili mai murabba'in kafa 1,500 a hanyar Koko zuwa Zuru wanda za mu gina Koyeda nursery and primary school. Wannan makarantar insha Allahu nan da shekara 1 zuwa 2 mun kammala ta domin mu ƙara tallafa ma ilimi. Mai girma banda haka mun kashi 500,000 inda muka yi sponsorin yaran matasa 'yan Koko muka tura su Zaria Institute of Leather Science and Technology domin su yi diplomomi na fanni daban-daban, yadda za su koyi takalma, yadda za su koyi jikunkuna da dai sauran abubuwa. Da girma banda haka a la'akari da matsalolin da makarantun nan suke na zaizayar wuri na hamada da kuma lalacewa muhalli, mun samu itace guda 2,000 kuma mun samar kuma mun rarraba itace guda 2,500 wanda muka rarraba su ga makarantun primary school guda 23 a cikin wannan yanki na Koko Base Local Government. Da girma wannan abubuwan su ne kaɗan daga cikin cigaban da muka samu a kafuwa ita wannan ƙungiyar ta Koyeda. Bayan wannan akwai su da dama wanda lokaci ba zai banda in zayyana maka ba a gurguje. Girma bayan wannan makasudin taruwan mu a nan za mu gudanar da abubuwa guda 2 zuwa 3. Na farko za mu ba da kambun girmamawa wato award ga wasu daga cikin iyayenmu wayanda tun daga farko na ambata. Wayannan mutane mun da sun dace, ba wai su suka fi cancanta, akwai wasu wayanda su ma ya kamata a basu, wanda a hankali za mu bibiye su kuma mu zo mu ba su wannan kambun girmamawa insha Allah. Babban mai kaddamar da gidauniyar Alai Shehu Muhammad Bello Koko, wanda Samba Muhammad Koko ya wakilta, ya fara zayyana ababen more rayuwa da Shehu Muhammad Bello Koko yake gabatarwa, inda ya ce shirye yake a koda yaushe wajen bayar da goyon bayansa ga ƙungiyar Koyeda domin ci gaban ilimin matasa da ke yankin garin Koko. Honorable Muhammad Shehu Bello Koko, Ciroman Koko, wanda aka ba babban mukami, babban nauyi na cin lonta na wannan kungiya, amma yana mika gudun shi wajen shugabannin wannan kungiya ta Koyeda ganin wannan nauyi da suka azame shi na cigaba. Asali Muhammadu Shehu Bello Koko mutum ne mai son cigaban jihar Koko da ƙasa baki daya, wanda yake ya jagoranci kungiya da Sarkin Koko Musa Foundation, wanda shine chairman ɗinta, wanda ya yi abubuwa da yawa wanda ka kaɗan zan jawo su nuna cewa irin cigaban da ya kawo ma al'umma. A ƙarƙashin Sarkin Koko Musa Foundation akwai gyara babban masallacin Koko, kowa sai da masallacin ne yake yana ruwa, bawan Allah nan shi ya tsaye tabbatar da an gyara shi a ƙarƙashin ƙungiyar da yake jagoranta Sarkin Koko Musa Foundation. Shi ya taimaka wajen flood ɗin da aka yi a ƙasar Besi, mun tafi Koko Besi headquarters aka yi presenting wannan abubuwan masara da abubuwa da aka ba jama'a, wanda ke duk wannan abinci gaba ne. Sannan kuma ya taimaka wajen sola duk makarantar islamiyya da muke da su a nan Koko Besi an je an kai sola don a bar zuwa kara a bari yara su yi karatun allo, to da dare yayi za ta haska musu za su yi karatu.
wannan initiative din Shehu Muhammad Bello Koko ne. To shi ne nake gaya muku cewa duk abin da Shehu Bello zai kawo ka a tsaya nan a wuce. Shi ma ba zai tsaya a nan ba saboda aiki an fara shi ke kuma insha Allah zai taimaka. Insha Allah. A madadin haka shi mai girma Ciroman Koko ya wakilce mu gaya muku cewa ya kaddamar da wani asusu akan naira miliyan 5. A lokacin da yake sanar da tashi gudunmuwar naira miliyan 1, babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Cika Malami, wanda Ali Bashir Bala Koko ya wakilta, ya yaba da wannan kishin ƙasa na ƙungiyar Koyeda, inda ya ce matukar ana samun irin wa'annan samari a kowane yanki da ke faɗin jihar Kebbi, to ba shakka za a samu ci gaba sosai a sashen ilimin matasa. Magana ta biyu, mai girma minista ya ce in sanar da ku Koyeda cewa wannan kokarin da kuke yi to kada a fasa a ci gaba. Ba da award kungiyar ku yanzu ta fara, don haka ni mai girma minista ya ce a faɗa muku ku ci gaba da irin wannan award, don haka da na hamu tsawon rai kada a fasa. Duk wani mutum ne wanda ya kawo wani ci gaba ko ina yake, to jama'a a tabbatar da an bashi award na wannan aikin da ya yi. Don haka a ce mai girma minista ya ce a faɗa muku ya bada nashi taimako naira miliyan 1. Gwamnan jihar Kebbi Sanata Abubakar Atiku Bagudu, wanda tsohon kwamishinan kula da makarantu na gaba da sakandare Farfesa Muktar Umar Bunza ya wakilta, ya ce gwamnan jihar Kebbi yana biye da shiraruwan da ƙungiyar matasa ta ci gaban ilimin ƙasar Koko Koyeda take shiryawa, inda ya siffanta shugabannin ƙungiyar a matsayin waɗanda suka ɗauki alƙibla wadda za ta kawo ci gaban ilimi nan da 'yan shekaru kaɗan. Matakin farko, mai girma gwamna ya ce abinda wannan ƙungiya take yi ta Koyeda ya yi daidai da irin abin da yake cikin tsarin tafiyar da mulkinsa, saboda duk wanda ya ɗauki ilimi domin ci gaban al'umma da haɗa kansu, to ya ɗauko hanya mai muhimmanci na gina wannan al'umma. Saboda duk wani ginan da ka yi in babu ilimi a cikinsa ko akwai kuɗi to ba a jin daɗinsu. Amma idan akwai ilimi to duk abin da aka ɗoro a kansa zai yi amfani kuma za a daɗe ana cin amfaninsa. Wannan mai girma gwamna ya yi kira ga sauran ƙungiyoyi da sauran garuruwa da su yi koyi da wannan gari na Koko da kuma wannan ƙungiya saboda kawo abubuwan ci gaba ga al'ummarsu. Abu na biyu, kowa ya san wannan jiha da kuma waɗannan jihohi na arewa, abinda Allah ya albarkace mu da shi shine yawan al'umma. Wannan yawan al'umma kamar yadda muka ga ƙasar China ta buwaya, ƙasar India ta buwaya, dole a yi da su a duniya baki ɗaya. To waɗannan jihohi namu na arewa dole a yi da mu saboda wannan yawan da Allah ya bamu na al'umma. Wannan yawan al'umman nan za mu ƙara cin gajiyarsa in muka yi amfani na farko ya zamanto kowane daga cikinmu ya mallaki katin zaɓe. Farfesa Muktar, wanda ya siffanta kansa a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suke biye da ci gaban da ƙungiyar Koyeda ta kawo, inda ya kira ga mutane da su karɓi katin su na jifar ƙuri'a domin tunkarar babban zaɓe mai zuwa na shekarar 2023 domin ci gaban ƙasa baki ɗaya. Shine wannan abin da ƙungiyar nan take yi abu ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda duk waɗanda suka sa ciyar da al'umma su gaba, saboda cikin ɗan lokacin da aka yi ta mu da yake 'yan gida muke akan wannan sha'anin ƙungiyar nan, wallahi an ci gaba ƙwarai da gaske, an kawo ma al'umma abinda amfaninsa ba a kogan shi ba tukun sai zuwa gaba. Saboda haka bisa ga irin wannan su shugabanninmu mai girma gwamna sun kalla sun gani kuma sun yi kira ga wannan kungiya ta ɗore ta ci gaba ta yi haƙuri. Dama mafi yawa aikin da za a amfana da shi sai an yi haƙuri a kansa. Sannan kuma sauran al'umma
na waɗansu garuruwa da local government da sauransu yana da kyau mai girma gwamna ya yi kira su yi koyi da wannan kungiya saboda kawo mu al'umman su ci gaba kan da duk wani kai ga maka ɗauki in ka yi abinka na cikin gida kai sani inda ka yi matsala to inda za a kama gudunmuwa zai ɗan ƙara ci gaba. A wajen taron an ƙaddamar da bayar da kambun girmamawa ga wasu masu ruwa da tsaki waɗanda suka yi fice wajen samar da ayyukan dogaro da kai ga matasa da samar da ci gaban ilimin garin Koko da kewaye. Alhaji Yusuf Salihu Koko kuma kogunan Koko, wanda ya magana a madadin waɗanda aka karrama, ya godiya da wannan karamcin, inda ya ce ba shakka wannan zai ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da ababen da suke yi domin inganta ilimin matasa da rayuwarsu. Muna miƙa kyakkyawar godiyarmu ga executive na wannan ƙungiya da suka ɗauki lokaci suka bi salsala abin da mutane suke yi domin kawo ci gaba ga 'yan uwansu na mahaifarsu, har suka ajiye tarihi suka rubuta suka zo a wannan rana suka ce sun karrama wayannan mutane da suka yi fice akan wayannan al'amura da suka gabatar na ci gaba. Wannan ba karamin abun alheri ba ne gare mu domin ya zama karfafa kwarin gwiwa. Duk abin da kake yi aka ce maka wani an gode, to dole ne gobe ka ji daɗin ƙara himmatuwa ka ci gaba da abin nan. Kuma ya zama kamar abin da bature ke ce ma eye opener da sauran mutane da Allah ya albarkata da samun wasu hanyoyi da cewa to ba wanda zai zo ya gyara muna garinmu ko ya taimaka ma mutanenmu yadda mu za mu taimaka ma kanmu. Mataimakin ƙungiyar matasa ta ci gaban ilimin ƙasar Koko Koyeda na ɗaya, Aminu Muhammad Bawa, da wasu tsofaffin shugabannin ƙungiyar Koyeda da sauran masu ruwa da tsaki sun yi godiya akan yadda mutane suka ba su haɗin kai domin cin nasara. Kuma a madadin ainihin 'yan wannan ƙungiya nika mika godiya ta musamman ga ilahirin jama'ar da suka ba da lokacinsu da suka samu halartar wannan taro na kare wasu fitattun mutane tare kuma kaddamar da ainihin asusu wanda za a gina ainihin ɗakin karatu na zamani da kuma nursery and primary school mallakar wannan kungiya ta Koyeda. Kamar irin abin da muka gani a wannan rana yau, kowa ya ga irin mutanen da suka taru a nan, kuma kowanensu ya zo da zimmar da cewa yana son ya ga lalle da cewa an samu wannan ci gaba da ake ta kokarin a ga ya kasance a cikin ƙasa. Shi mai girma sanata Muhammad Adamu Aleru, duk wanda san shi ya san shi mutum ne haziki, mutum ne mai kokari, musamman in aka ce abu ne wanda shahi al'umma. Lokacin shi sa kace ganin duk abin da aka ce na al'umma ne to sai ni karshe kare. Shi yasa ko yanzu nan ma da yake bayar lokaci saboda su uzurra yayi insistin cewa dole sai mun zo mun wadace shi. Daga huskata za ka gane cewa ina cike da farin ciki da murna. Wannan taron alhamdulillah Allah ya kaddarce mu da shirya shi, kuma alhamdulillah mutane sun karɓa kiran mu, kuma abin da muke tsammani da gare su na tallafi da bada gudunmuwa ga abin da ya shahi haraka ta ilimi, wannan abin da ya kasance ya nuna mana cewa al'ummanmu shirye suke domin su ga cewa mun samu ci gaba ta haujin ilimi. Tsohon ciyama na karamar hukumar mulki ta Koko Bese Alhaji Attahiru Garba Koko da ciyaman na karamar hukumar mulki ta Koko Bese Alhaji Hayya Bello Koko sun yi godiya ga waɗanda suka zo daga sassa daban-daban da sauran waɗanda suka halarci taron da waɗanda ba samu halartar taron ba amma sun taimaka ta fannoni daban-daban, ta da fatar Allah ya biya su da mafificin alheri kuma ya kai kowa gidajensu lafiya. Ba abin da za mu ce muku sai godiya, musamman ma uwayenmu, uwayen ƙasa da hakimansu. Jama'a muna fatar Allah ya bada ikon wayannan alƙawalan da aka ɗauka, Allah ya bada ikon a cika. Kuma muna godiya ta musamman ga shi chief launcher. Wannan abin da ya yi ya nuna kishin gida, ya nuna kishin al'umma. Haka kuma duk sauran da suka ba da wani abu, wannan kishi shi zai sa a ga cewa burin da ake da shi na wannan aiki ya cika. Na farko ya zama wajibi gare ni mu yi godiya ga wannan kungiya
da yadda suke gudanar da ayyukan sana'a da hindi ga wannan yanki namu na Koko Besa. A alaƙiƙa na gaskiya duk abin da aka faɗa ga wannan kungiya an rago saboda sha'anin ilimi shine ƙashin bayan komai. Idan aka baka ilimi to komai ya wasu. Don haka muna godiya ga waɗannan shugabanni kuma ku ci gaba a madadin karamar hukumar mulki da kuma jiha za a ci gaba taimaka muku ta kowane fanni. Wani abu makamancin haka Dr. Hadiza No Koko ta kaddamar da wani littafi da wani matashi ɗan asalin garin Koko ya rubuta, wanda yake ɗauke da yare guda 3 da suka haɗa da yaren Igbo, Hausa da Turanci, inda ta ce littafin yana da alfanu ga mutane sosai. An gabatar da wasar gargajiya a wajen taron inda jama'a da yawa ne suka bayyana sha'awarsu akan bukin. Addini yana da amfani a gare mu, abin tausayi duniya wayo.